in shiga jikinka an banzan aljani in ya shiga jikinka sai mai da kai wani gangan da kai a ganka yanzu da lafiya an ci babawo me isa aljanin ba kalan ka bane yayi ma nauyi a ciki gaske ko da baba shi kuma mala'ika an shawo mala'ika aljanun duniya kan har su aljani zaki duk aljanin da ya kifta ta gaban an shawo mala'ika sunan sagawa shi kuma mala'ika duk isarsa zatin Allah in ya kifta ya gani ya to shi annabi ba aljanin ba mala'ikan ba bakatin mala'ikan bakatin aljanin bakatin dabbobi bakatin mutane shi ne a cikin annabi Muhammad kuma bai kide ne ba aka ga musayidi ciwon ne a zuciya mai ta Madina ko da na tafi sai na dawo yara yace zo mu je suna zauna annabi yace zauna ana yana zama sai yace ya ma'aikin Allah ina za ka yace yanzu zan dawo amma ka tsaya ka kalle shi ina ganin dan Abdullahi mai cincina dan kasaita baya waiwaye dan mulki wa idan tafasa ittafasa jami'a in annabi sai juya sai ya juya gaba daya ga ya masa ka koda shi ka ce dogo kyakkyawa da kyau kuntukuki mai walƙiyar gashi da hasken idanuwa idan ta kaga dama sadauki uban sadaukai dan na ga waiwaye na matsorata ne kai ma kai da zaka ji hayaniya ka juya ka dan mataki banda dan shi ƙarshen aiki Allah ya ɗauka a kai